ajilihi kenan na gaggawa ko na jinkirtawa, ma'ana bawaye wa Allah bambadanci. Wannan addu'a ta istikhara ita manzan Allah ya koyar. Ba wai ba a zo a sami mutum da sunan malanta ya dinga da'awar ai rike tarbina na 30 ka kama to abin zai yiwu. Haba ala gafata mala. To duk wannan a kiyaye shi. Wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani littafi wanda Shehu Tijjani bin Usman ya kawo wato ƙarin bayani, shi ma yace daga Shehu Tijjani Abul Abbas. Shi ko Shehu Tijjani Abul Abbas mun gaya ma tun a watan Safar yakan ga Sayyidul Wujudi ya tambaye shi gani irin yanda aka so a ganshin. Ayatu Rasulullahi jadda bilgu ya tiwa magaba an dara barran wala baraka haka da Shehu Tijjani ya faɗi wannan. To a can bayan wannan littafi sunan littafin Albaitul Ma'mur ba mai tsada bane ba ma, a can karshen za a ga inda Shehu Tijjani bin Usman ya kawo wannan istikhara da yanda ake sallolin da adadin marko inda ake da, sai a karanci wancan hadisi. To wanda da yake istikhara, idan kai istikhara, domin aya cikin wancan addu'a yana cewa wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayr, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa dunya wa ma'ashi wa aqibatu amri wa ajli faqdirhu li wa yassirhu li ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ودنياي ومعاشي وعاقبة أمري وعاجلي فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به هو قدر لي الخير حيث كان ثم أردني به. wato in alhairi ne Allah ya kaddara kai, in abin shari ne Allah ya juyar da abin da ya gare kai ma Allah ya juyar da kai da gare shi. To in kai haka kawai ka zara Allah ido, ka bar mai aiki ya aiki, ko ka yi mabarki da wani abu ko ba kai ba ka yi addu'ar manzan Allah, shi ko Allah da ka shiga lamarin manzan Allah sai Allah ya shiga lamarinka. Wala nadima manista shawara, wanda yake yin shawara in zai abu baya nadama. Shi yasa muke cewa a bamu shawara ko mu bayar. Ikiti wato koyi ne da abin da Annabi ya dora mu. Wanda duk yake yin shawara ba zai nadama ba. To wanda muke bada lambobin mu in za su ba mu shawara su ji tsoron Allah ko? An ce in za ka yi wani abu ka nemi mai tsoron Allah ya baka shawara, ba wanda zai dora ka akan keken bera ba. Ka nemi mai tsoron Allah ya baka shawara. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da cikarsa ta mutum sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah ka yi shawara. Wa shawirhum fil amri, ka yi shawarci sahabbanka a cikin al'amari ya Rasulullahi. Wala alama ne sada, wanda ya takaita a cikin rayuwa bai ɗiba da zafi ba, bai shawo ta da zafi ba. Akwai waɗanda a rayuwarsu suna shawo ta da zafi, Allah ya kare mu. Mutum ya kallafa wa kansa abin da ba shi da shi, wato rayuwar ƙarya ko? Ita muke nufi. Mutum ya kallafa wa kansa, shi wanda Allah ya yi mu'amala da masu dukiya, shi kuma Allah bai ba shi dukiya ba. Ka san da ɗan adam baya so ya zama talaka, haka ne ko? To kuma Allah ya kaddara wani a talauci zai kare rayuwarsa, to wai ya za a kenan? Shi ga abin da Allah ya shirya kai kuma ba ka so. Ai babban zaman lafiya Allah ya kaddara ka so abin da Allah yake so. Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allahumma ja'al fi ikhtiarika ikhtiyarana. Kullum addu'a da muke kenan marifi wazifa. Da shawul islami ya jaddada mana ita. A wani Allah ya talaka ne har abada, kuma ya kallafa kansa ƙarya tun yana cin bashin yawa, neman zaki ruwa a jallo ya gudu. Shi waya san rayuwar talakawa, shi kuma Allah talaka yake, sai mu ga tasa ce gaske ko ta Allah ce gaske. Saboda haka wanda ya takaita ya kwantar da hankala, sai ta rayuwa yanda ka bi ta baka za ta tafi da kai, yanda duk ka ɗauka a rayuwa in ka sauka gaya lamarinka kenan sai ka huta, sauki ya samu. Amma ka kallaba kanka sai ka shiga matsala. To Annabi ya baka shawara, wanda duk ya takaita wa kansa rayuwa ya ɗauki wadda zai iya, to ba zai taɓa zama wulaƙantacce talaka ba. Wato talaka ana nufi zuciyarka idan ba ta talauce ba, to kai ba talaka ba ne. In Allah ya cire ma talauci a cikin zuciyarka ka huta. Sai ga wani ya tashi ba shi da komai amma kwanciyar hankalinsa ta fi kwanciyar wani mai miliyan ɗin. Shi yana da tsaye abinsa ba abin da ya dame shi, ba ma ya ganin talauci. To Allah ya fita talauci daga cikin zuciyoyinmu. Jama'a dole mu tsaya a nan saboda waɗannan fasaha Muhammadiyya ba za ta kare a yau ba, dace nake za a karkare ta a yau, sai gobe ma ci gaba insha Allah. Wannan shiri na taskar maulidi yana zuwa daga wannan zawiya
da wacce suke unguwar tudun wada a cikin birnin Kano. Dangane da waɗanda tunda manzo Allah ya ce wanda da yake yi shawara ba zai nadama ba ko, to wanda muke ba su lambobi su ba mu shawara ko mu ba su, in sun ji mana yin kusakure su gyara mana, mun ba su amanar kanmu. Kada ka je ka ce ai kaza kaza, in dai kai da mu ka ce ba mu iya ba to laifin a kanka. Ba mu shawara, yawa ba mu shawara. Allah ga wata malam, lambar waya 070 36 23 27 21. kuma yau 11 ga watan Rabiul Awwal, mai daren yau ake zaman maulidi a Kaulaha, daren yau ake zaman maulidi a gidan Shoman Tijan da sauran gidajen Sadatu wanda suke yi a daren 12. Gobe 12 ga Rabiul Awwal za mu yi wannan zama na safe in Allah ya yarda, kamar yanda ake zaman zai zo. Duk da dai za mu kwana a gidan Shehu Tijjani bin Usman da izinin Allah, to amma kafin 7:15 in Allah ya yarda komai ya kammala anan za mu zo, saboda muna ɗaukan wannan wato hanyoyi na sadarwa amfani da damar mu kamar yadda muka faɗa a jiya. In Allah da wannan shiri zai zo gobe da alfarmar sayyidina Rasulullah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka tuntuban harshe Allah ya yafe mana, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وترى القصور قيصر بالروم يراها من داره البطحاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ومن في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. زابره ليتمه مرضعة قلنا ما في اليتيم عنا غناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وادره من آل سعد فتاة قراب الحال فقرها الرضعاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أرض عنه لبانها فسكرها وبنيها ألبانه النشاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أصبح شولا إجافا وأمسر ما بها شائل ولا أجفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أصبح شولا إجافا وأمسر ما بها شائل ولا أجفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أحسب العيش عندها بعد مال إذ قدى للنبي من حاجزاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها الأجزاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها والجزاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وإذا سكر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. هبة عبد السنابل والعزف لديه يستشرف الضعفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أتى جده وقد فسله وبها من فساله البرحاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. إذا هادت به ملائكة الله فظن بأنهم قرناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وجدها به ومن الوجد له وانتصل به الأحشاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وأنكره كرها وكان لديها ساويا لا يمل منه السواء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.